Assalamu alaikum, mai saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani ina cikin karanta muku littafin nan ne na zuciyar masoyi wanda Aisha Iba Gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Mamun Tunis domin jin ci gaban labarin littafin zuciyar masoyi babi na 50. A take tashin hankalin wancan lokacin shi ya dawo mata a yanzu, ya jiyo da ita suna kallon juna, yadda ta ganshi ta ji ba za ta iya tafiya ta bar shi jikinsa a matsayi yake sosai. Idanun shi gaba ɗaya sun canza kala sun gama kankancewa da ƙire ke iya buɗe su. Ta rufe idanunta a hankali ta koma ta zauna. Abdullahi ya janyo ta gaba ɗaya ta faɗo jikinsa cikin zafi-zafi ya soma romansin ɗin jikinta. Bakinsa yake ƙoƙarin kaiwa cikin kunnenta. Ta kaimewa ta soma mutsu-mutsun kwace kunnanta don ta san abin da yake shirin yi. Matse ta yi sosai izira harshensa ciki kunnanta yana tsotsa cikin iyawa da kwarewa take ta ji tsigar jikinta gaba ɗaya sun miƙe yar. Jikinta ya ɗauki rawa a hankali yake mata da a cikin kunnanta. Kin amince min Aisha wallahi a matsa nake da ke please karki ce a'a. Ya kai harshensa yana lasar wuyanta zuwa saman kirjinta kamar tsohon maye. Kasa yayo da bakinsa ya ɗora kan breast ɗinta ya soma tsotsar nipples ɗinta sosai yana lasar kan nipples. Ta gigice ta soma yi saurin haɗe bakinsu waje ɗaya ya mai da hannun shi ya kife nan nipples ɗin nata yana murzawa a hankali a hankali. Yi ƙasa da hannun shi yana mammatsa mararta zuwa kasanta yana shafo fans din Aisha. Aisha ta rinka sauki ajiyar zuciya ta sakarwa Abdullahi jiki shi kuma sai jiya ta yake son ransa. Gefe yi da fans ɗinta ya zura finger din shi cikin kasanta ya soma fingerin ɗinta. Yana kiran sunanta a hankali. Aisha Aisha ayi injait kawai kake ji. Sai da yayi fingerin ɗinta sosai sannan ya zara hannun shi. Dukka hannunta ta sa ta janyo sa dan ba ta kaunar abin da zai shiga tsakanin su. Kallon ta yi gaba ɗaya ita ma ta gama sauka kan network. A hankali ya ɗauki hanyar sa ya soma aiki. To baka kuma jin ɗuriyar maganar Abdullahi ba har bayan karfe 3 na yammacin ranar ko sallah ma sai hadawa aka yi a lokaci guda. Aisha kuwa iya galabaita ta yi karshe ta dinga amai sai canza daki suka yi. Abdullahi da kansa ya gyara inda ya baci da aman sai da ta shirya suka ci abinci sannan Aisha ta koma ta kwanta. Abdullahi ya gyara mata abin rufa sannan ya fito falo. Daga shi sai gajeren wando ya kwashe wayoyinsa inda ya bar su tun ɗazu. Kusan 40 miss call ya gani. Ya zauna ya dafa kai yana dubawa ciki har da kiran dadi. Ya miƙe da sauri yana duba agogon da ke manne da bangon falon. Ya manta sam yau su dadi za su dawo daga Abuja. Ya shige cikin sauri ya duba Aisha a kwance take idanunta a rufe. Ya fi son ya bar ta huta shi yasa bai tashe ta ba. Ya hawo har kan gadon kusa da ita ya shafa gashin ta ya zuba mata ido. Abubuwa biyu da ta yi masa a dan wannan lokacin yasa ya ji shi kam duk ma abin da za a yi sai dai a yi amma ba zai kuma iya rabuwa da ita ba. Ƙaunarta ta cika kirjinsa har makogaransa yake ji. Ya sake dafa kai gashi yana son zuwa gurin su dadi. A hankali ya zama abin rufarta ya sa hannu ya yaye rigarta ya sumbaci cikinta sannan ya ƙara rufe ta da sauri ya zuro kafafunsa ya sa kaya ya fita. Tana jin sa duk abin da ya yi mata yana fita ta yi murmushi ta dinga jin wani abu a zuciyarta sosai a game da shi. Ta tashi zaune Abdullahi yana ƙaunarta sosai ta ƙara amincewa da haka. Abdullahi ya damu da abin da ke cikinta fiye da ita kanta. Nufin Abdullahi yana son ɗanta da za ta haifa masa haka take rayawa a ranta. Dr. Salim yana zaune a ofis ɗinsa shi kaɗai sai faman kwafa yake yana zuba tsaki haɗe da girgiza kai. Idanun shi sun rikide sun yi jawur da su. Wani abokin aikinsa Aibi ne ya turo kofar ya shigo shi ma ya nemi kujera kusa da shi ya zauna. Ya dafa kafadar sai ya ce na samu sista Maryam din da gaske dakta sai dai hakuri yarinyar nan ta koma gidan mijinta na baya. Dr. Salim da ya rinsa ido yana jin bacin maganar tamkar wanda baya son ji kwalla ta cika masa ido abinda har ya dan razana Aibi saboda abinda bai taba tunanin zai gani a idansa bane gashi yau ya gani. Idan dake yace sai hakuri kana ji ma ashe matar manya ce yarinyar matar manajan kamfanin IMCD magajici kuma an ce kamfani din na ubansa ne kuma cousin ne shi da yarinyar. Sai a lokacin Dr. Salim ya dan dago ya kalle shi. Aibi ya ci gaba kamfanin dai da ka taba gaya min ka taba shiga har ka ce da za su baka aiki da takardunka zaka bar aikin gwamnati. Dakta ya katse shi ya janyo wata jarida zuwa gabansa. Aibi ya dauka yana gani yasa wata muguwar dariya ce ai ni ma ina da irin wannan. Ko ba wacce aka yi hira da shi manaja akan yadda ya kama aminan ubansa har mutum 5 dumu-dumu da ha'intar mahaifiyarsa ba.
aini yayi masifar birge ni wallahi, kaga gaba za a kiyaye ko dan saboda shi. Ya ci gaba da bude shafukan jaridar ya ce naga an yi hira da shi a TV, ka san wani abu, amma uban nasu yayi belin aminan nasu, amma kuma ya amince da korar da manajan yayi musu daga kamfanin. Dr. Salim cikin zafin rai ya ce haba Aibi, wannan ai wulakanci ne, mutumin da ya kwace min mace kake ta kwazantawa haka. Wallahi azim yarinyar nan da ni ta fi dacewa, dan da ni ne na aure ta da farko ba zan taba sakin ta ba har duniya ta nade kuma komai za ta ma. Abi yayi murmushi ya ce banda dai komai yanzu idan iyayenka take zagi kullum fa zaka zauna da ita. Dr. Salmin ya rufe ido ya ce yarinyar ba irin wannan jerin ba ce, daga ganin fis ɗinta zaka gane ta. Ni da na san akwai wani abu a tare da yarinyar, jikinta bai nuna a wannan gidan nasu kadai ta yi rayuwa ba. Anyway Ivy dole na nemi taransa na bar garin nan, ba zan iya zama a cikin ta ba. Ivy ya ce saboda kai ka rasa yarinyar nan, ai in ni ne kai lallabawa zan yi kamfani na nemi aiki, ai yanzu ne zaka samu, musamman ma idan manajan da kansa ya ji ka taba duba mishi madam, daga nan sai ya nemi gurin mai dan tsoka ya jefa ka, kaga kai ma ka dan dago, kuma na san za a dinga daukar ka da muhimmanci, ka san su irin waɗannan hulɗa da su ma kawai hutu ne. Dr. Salim ya girgiza masa kai ya ce haba Allah ya kiyaye Aibi, zuciya bata da kashi, kullum idan ina ganin mutumin nan kuma na san shi yake aurenta komai ma zai iya faruwa a yadda nake jin zuciyata akan yarinyar nan. Gara kawai na bar garin gaba daya, ba zan sake dawowa garin Kebba ba, sai dai ko wani abu ya dawo da ni dole. Ya sake runtsa idanun shi, na san na riga da na rasa yarinyar nan, rashi kuma na har abada. Ya dafa kanshi da duka hannuwansa biyu. Yana tunanin duk wannan yar iskar Maryam din ce ta kwafsa masa, shi da tuni ya san yadda za a yi ko da cikin ne ya aure ta, da yanzu an wuce wajen. Dadi ya kalli Abdullahi yana girgiza kai ya ce bari Abdullahi, shekaran nan ta zo min da abubuwa marasa daɗi wanda suka girgiza min zuciyata. A shekaran aminai na da muke tare da su sosai, su ne ka kama da alhakin ha'inta ta dumu-dumu. Tsawon shekaru a haka muke da su, sai a shekaran nan na gane wanda dalilin haka ya janyo rabuwar mu ta har abada. Abdullahi ya daga kai yana kallon yanayin Dadi dan abin yayi matukar taba shi. Abdullahi ya ce na san da haka Dadi, haƙuri za ka yi. Dadi ya ƙara girgiza kai. Abdullahi ya rinsa idanun shi. Dadi ya ce Abdullah, duka a cikin shekarar nan wai ni isa haka akan iyali na gurin boka ya siya imanin su dan kai saboda abin duniya aka so tarwatsa min gida gaba daya. Dadi ya rike kai idan sa ya jawur. Abdullahi ya dinga kallon Dadi cikin mamaki. Dadi ya dago shi ma Abdullah, abin nan da kake jin labarin sa a can wasu duniyar shine ya faru a gidan nan. Hafsat Sokoto ita da kanta ta kai mamanka gurin boka, shine komai dinga ragulewa. Abdullah ya zuba wa Dadi ido sosai, mamaki karara a fuskar sa. Da kire iya cewa Dadi, ita mama Hafsa ce take haka? Dadi ya murmushin takeici. ƴaƴanta ne suka faɗa ciki har da wacce da ake son ka aura, amma ita sai daga baya ta amince ta fita duka abin da kunne ma ba zai iya ji ba saboda kazanta. Duk zancen batan su da kake ji suna hannun 'yan sanda, ni na sa a tsare min su. Sai zuwa lokacin da na ji na amince da natsuwar komai, saboda abin nata ya zama har da rainin wayo a ciki. Abdullahi ya sake rantsa ido ya ce oh shit, yana girgiza kai. Dadi ya dan sake murmushi ya ce maminka daga wata ƙasa na ɗauko ta har zuwa nan inda muke zaune, ba ta da wani anan sai ku, babu wani nata da za ta ce za ta kyautata wa ya ji daɗi, domin zuri'ar su ba irin masu neman taimako bane, sai dai kawai ka yi musu dan farantawa. Amma tunda na waye gari na ga ta amince wannan Hafsat a matsayin yar uwarta, ni ma na ji na amince, kuma ina musu iyakacin karfi na ko ba da sanin maminka ba. Amma idan ka ga cikin dajin da Hafsa ta kai maminka sai ka ji tsoro. Sau biyu ana zuwa da ita da police, amma bata gane wajen, an ce akwai aikin sihiri ciki, shi yasa ta kasa ganewa. A da akwai za a ci gaba da yi. Dadi ya kalli Abdullah da yayi tagumi kamar an masa mutuwa, yace Abdullah ka yi wa maminka addu'a kaji. Abdullah ya daga kai. Dadi ya ce daman nayi mamakin randa kaman bayanin sakin da ta sa ka yi wa yarinyar nan, duk da nasa ba ta son yarinyar, amma na san tana shakar abin da zai sa na ji ba daɗi. Bayan tafiyar ku Germany fa mun zauna da ita sosai akan haka, a ƙarshe ta nuna min ta haƙura da komai, har na matsa mata ta sa muku albarka, kuma na san ta, na san halinta, idan ta ce ta yi haƙuri akan abu to da gaske take, shi yasa da aka tashi yin abun aka biyo ta hannunta. Daman kuma ita tun fil azal akwai rashin son abun a ranta, shine komai ya daɗa kwaɓewa. Allah dai ya shirya mana. Cikin sanyin jiki Abdullah ya ce amin. Dadi ya ce sai maganar tafiyar ka da nima komai
komai ya kammala. Abdalla ya dago suka hada ido da dadi. Dadi ya ce aiki zai yi yawa sosai bayan tafiyar ka, musamman game da zancen da na gama maka yanzu. Hankali na gaba ɗaya ya tafi ne kan neman natsuwar mamanka, saboda akalla ita ce mai rike da gida. Abdalla ya ce haka ne. Dadi ya ce babu komai, insha Allah komai zai warware. Cikin sanyin jiki Abdalla ya ce Allah ya sa. Dadi ya ce amin. Shi yasa maganar wancan result din yarinyar nan Aisha da Dr. Sagir ya baka an adana su har zuwa lokacin da za ta dawo daidai. Sai maganar interview da za a sabbin ma'aikata, ina son ka fara da Alhaji Aminu waliyin Aisha ranar Monday, dan na fi son ka yi masa da kanka, in ya so sauran ko da baka samu damar yi masa ba har tashin ka ya zo shikenan. Daga fat ɗin dadi na mami ya wuce, ya daɗe a gurinta yana kallon yanayin rayuwar mamansa. Shi da kansa ya zaɓar wa kansa tafiyar nan, amma gashi ta zo masa a lokacin da bai so ba. Baya son ya tafi ya bar mamansa cikin wannan halin, ya fi son ta tsaya kusa da dadi a yi komai a idansa. Sai dare sannan ya iya barin fat ɗinta. Ko da ya dawo gida, duk abin da ya zama na al'adar sai ya zauna shiru. Ita kanta Aisha ta fuskanci akwai matsala a tattare da shi, don har suka zo kwanciya duk sai ta ji ta damu, ta kasa hakuri, don haka ta dame shi da tambaya. A hankali ya jiyo ya zuba mata rikitattun idanun shi masu kashe mata jiki. Ta rinka jin wani irin a jikinta, still bai dauki idanun shi daga gare ta ba. Ya ci gaba da kallanta. Gaba ɗaya ba abin da ya shafi bangaren ta bane, don haka ba yadda za a yi sanar mata. Kawai ya janyo ta ya hada ta da kirjinsa, yana shafa kasan cikinta zuwa mararta, yana jiyo tudunsa a jikinsa. So masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.